Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani mun saba kawo muku update akan dukkan wani abin da ya shafi hanyar samun kuɗi a online da kuma abubuwan zamani irin kamar setting ɗin wasu waya da sauransu. So a yau bidiyon namu zan nuna mana wani sabon platform ne, naira platform wanda ake samun kuɗi da shi kuma sabo ne. Ya kamata in za ka yi deposit to ka yi deposit tun da wuri kafin su zo su rufe, kuma kun san Najeriya platform yadda yake, sai ka shiga da sauri kafin ka ci riba. So kana so ka ci riba sosai gaskiya ka shiga da sauri. So bari in je nuna muku wannan platform ɗin. Gaskiya ana samu da shi sosai kuma sabo ne, yau ɗin nan ni ma na samo shi. So ya kamata a ce mutum ya samu ya register tun da wuri kafin su zo su kulle. So da farko dai zan ajiye muku link ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyon, wato description ɗin wannan bidiyon. Ga wanda bai san description ba, shine taɓa wannan sunan wannan bidiyo da yake kallo yanzu haka, yana taɓawa zai nuna mai ga nan link ɗin inda muka rubuta cewa ga link ɗin na register. To sai mutum ya taɓa, ko kuma mutum ya duba comment na farko, yana shiga comment section. Comment na farko shine wanda zai kalla a sama, za mu ce ga link ɗin. Yana taɓawa kan link ɗin zai kai shi fil na zai register kamar haka. Bari ku gani, yanzu a ce gashi nan, yanzu bari in shiga, yanzu bari in taɓa link ɗin, gashi nan link ɗin kamar haka. Gaskiya shi platform ana samu da shi sosai. So yadda mutum zai register, da ya zo kawai nan wajen nan zai sa layin shi kamar haka. Bari in sa wannan, bari in cire 0, in sa kawai 81 kamar haka. To captcha kuma sai mutum zai kwafa abin da a nan wajen ne. Yanzu bari ku gani kamar a ce na 6395, sai kuma password. Mutum sai ya sa password nashi. Ni yanzu ne bari in sa password nawa, sorry. Sai yanzu nan wajen nan man ƙara in sake maimaita password ɗin da na sa. To ko sai in taɓa kan register. Kun gani ya buɗu. Kun ga gashi nan sun ba mu naira 200 welcome bonus. So ga nan yadda mashin ɗin yake. Kun ga akwai mashin, daɗin abun ma akwai na 1000. Kun ga 1000 nan ko da a ce wa mutum ma ba abun fata kuma ba wai haka muke nufi, ba fata muke akan cewa su kulle ba. So kun ga yanzu hakan nan ma mutane wanda kun gani congrats, kun ga waɗannan sun yi withdraw, wani ya withdraw 5000 da wani abu, kun ga wannan 22700, kun ga wannan 4400. Hakan nan gashi nan, kun gani wannan kusan 100,000 ne ko 10,000 ne haka. To gashi nan mashin na farko shine 1000, wanda kullum za ka dinga samun naira 120. Total income gaba ɗaya duka kuɗin da za ka samu a cikin kwana 20 din gaba ɗaya, time ɗin da zai ma abun nan ɗin yadda suka rubuta, amma ba lallai bane ya kai har wannan lokacin, amma dai a yanda suka ce kwana 120 ne zai yi kafin ya yi expire. To kowane rana kana samun 120. So gaba ɗaya duka kuɗin da za ka samu da shi shine 14,400 shine gaba ɗaya kuɗin abin da za ka samu a cikin kwana 120. Sai kuma mashin na biyu shine wannan daily income 340. Kullum kuɗin da ka dinga samu 340. Gaba ɗaya duk kuɗin da ka samu a cikin kwana 120 shine 40,800. Sai kuma kun ga kenan shi 2000 za ka yi deposit. Sai kuma ga nan mashin na uku, shi kuma 5000. Kullum kuɗin da zai na shigo ma shine 1000 da naira 100. Gaba ɗaya duka kuɗin da za ka samu a cikin kwana 120 shine 100,000 da haka 132. Gaba ɗaya kuɗin da za ka samu a cikin kwana 120 shine 132. Wannan kenan. Sai kuma wannan mashin na huɗu, shi kuma mashin na huɗu 10,000. Kullum kuɗin da ka dinga samu shine 2700. Total income
gaba ɗaya kuɗin da aka samu a cikin kwana 120 kuma shine 324. yawwa wannan kenan. Sai kuma mashin na biyar ko na biyar, to mashin na biyar shi kuma 20,000 ne, kullum zaka dinga samun 6,400. Total income naka shine 76,800 a cikin kwana 120 kuɗin da zaka samu kenan. Kullum zaka dinga samun 6,400. Sai kuma mashin na shida, mashin na shida shi kuma zaka dinga deposit da zaka yi shine 50,000 kullum zaka dinga samun 17,500. gaba ɗaya kuɗin da zaka samu a cikin kwana 120 shine 210,000 kuɗin da zaka samu a cikin kwana 120. Sai kuma mashin na bakwai, ba na son bidiyon yayi tsawo, so yadda abun yake kenan gashi nan. in ma kana so ne gashi nan gaba ɗaya wannan 100,000, wannan 200,000, gashi nan 100,000 nan kullum zaka dinga samun 38,000, sorry 38,000 gaba ɗaya kuɗin da aka samu cikin kwana 120 shine 456 kuɗin da aka samu a cikin gashi nan. hakan nan na 200,000 ma gashi nan kullum zaka dinga samun 8,200 gashi nan dai haka har zuwa abun nan, har zuwa mashin na nawa ne ma zan ce gani, wato har zuwa mashin na 12. mashin na 12 shine zaka yi deposit na 800,000 wanda kullum kuɗin da zai na shigo ma shine naira 568 kuɗin da zai dinga shigo ma. wannan kenan. To sai ka zaɓa akan wanda zaka abun nan. yanzu a misali mu zamu yi na 1,000 nan dan shine daidai mu bamu da kuɗi, amma ko kuma muka dama duk wanda kuke da shi in kuna da kuɗi za ku yi deposit abun ku. So bari taɓa kan na 1,000 nan yanzu haka. kun gani gashi nan ana bani bayani aka ce daily kun ga price 1,000 zan biya, sannan kuma kullum zan dinga karɓan salary na naira 120. gaba ɗaya kuɗin da zan samu shine 14,400 a cikin kwana 120. sai in taɓa kan buy now. kun gani gashi na ce please select payment method, pay 1 ko kuma pay 2. yanzu na sa akan pay 1 ɗin nan, yanzu bari taɓa akan recharge. to kun gani gashi nan za su bani account number, gashi suka ce use internet, shi nan dai kawai zan copy account number ɗin kaman haka, da kuma account name ɗin, sai account name da kuma bank name shine abun nan Wema Bank. gashi nan kuma account name shine Brilliant Global Technology. so shikenan yanzu hakan nan sai in je cikin wallet na a misali cikin banki, application ɗin banki na misali yanzu haka bari in shiga ce PamPay. yawwa ce yanzu haka na shiga cikin PamPay na. so kawai bari in taɓa kan, bari in zo nan, na shiga wani waje ne gashi nan yanzu hakan nan kawai bari in taɓa kan send money. wani zai zo haka send money dan yawanci wasu na aiki ne da wani abun nan, to ni yanzu ace na wani abun to bank account, sai in taɓa kan next. yanzu bari in zaɓa banki, zaka ce dama Wema Bank ne, so bari in nema Wema, bari in searching na Wema. gashi na sa Wema, to sai in sa account number, bari ya search kun gashi nan Brilliant, sai in taɓa next. to shikenan sai in ce confirm, sai in sa adadin kuɗin da zan tura, in sa 1,000, sai in taɓa next. shikenan sai in taɓa pay, sai in sa pin nawa. so amma ba yanzu zan abun nan ba, zan sa pin nawa. yanzu daga na sa pin nawa shikenan zai tambaye, zai abun da zai succeeding, to shikenan sai mutum ya tuna yayi save ɗin receipt, sai ya zo ya taɓa kan I have made the payment. in ya taɓa kan I have made the payment kamar haka zai ce wait while we confirm payment,
za ka ɗan jira kafin nan su tabbatar da payment ɗin da ka yi. So daga payment ɗin yayi kawai shikenan za ka zo cikin wannan nawa kawai za ka kalla kuɗinka ya riga da ya shigo cikin abun nan naka. Sai kuma pay to ɗin nan bari ku ga shi kuma yanda yake payment to kai, kun gani shi kuma wannan transfer za ka yi direct ta abun nan. Idan ka yi iya abun nan da za su baka suka ce lokaci ɗaya za ka ce this account is valid for one time, please do not transfer multiple times. Iya wannan so ɗaya za ka yi abun da suna yawan canza account ɗin, so ɗaya za ka abun nan in ka yi shikenan kada ka zo ka sake, daga ka yi kawai shikenan sai ka abun nan. Kana komawa za ka kalla kuɗin naka ya dawo shikenan, sai za ka kalla yanzu bari in zo home, kun ga kuɗin a nan wajen za ku kalla kuɗin ya dawo. Za ku kalla my balance nan zai koma, in ma 1000 zai koma to 12 sai ku zo ku danna akan wannan hakan nan to shikenan ko zai nuna muku buy now shikenan directly zai siya abun nan ba sai a kawo muku payment ɗin nan ba, kawai zai siya abun nan sai kuma ku jira kullum za ku na ganin wannan naku yana zuwa. So mun gode. In kai sabo ne a wannan channel ɗin da Allah muna roƙonka da ka danna mana subscribe da like da share domin hakan yana kara mana abun nan mu dinga kawo muku irin update akan abun da ya shafi online business da sauransu. So mun gode, kada ku manta ku yi like, subscribe da kuma comment. Mun gode. Drop a like if you enjoyed, also subscribe my channel.